muke da wani sabon girki mai suna chicken soup da kuma Chinese rice. Idan za a yi chicken soup da kuma Chinese rice ga sinadaran da ake bukata. Wato ana bukatar shinkafa, koren tattasai, karas, mai, peas, gishiri ɗan kaɗan, ɗanɗano, attarugu, ƙwai kamar guda 4. Kayan haɗi na miya kuma ya haɗa da carrots, dankalin turawa, albasa, corn flour, tafasasshen naman kaza, koren tattasai, attarugu, mai, sinadarin ɗanɗano, curry da thyme, tafarnuwa da kuma citta. Hanyar da za a haɗa ko da farko za ki ɗaura shinkafa a wuta. Idan ya tafasa sai ki sauke ta, ki wanke ki tsane ta a kwalon da ki ajiye a gefe. Sannan ki yayyanka su carrots ɗinki da albasa da koren tattasai su ma ki ajiye a gefe. Sannan ki jajjaga tafarnuwa da citta da attarugu shi ma ki ajiye shi a gefe. Sai ki ɗaura tukunya a wuta, ki sa mai ɗan kaɗan, sannan ki zuba koren tattasai da carrots ki jujjuya. Sannan ki sa ruwa daidai yanda zai dafa miki shinkafar. Sai ki sa gishiri ɗan kaɗan da sinadarin ɗanɗano kamar guda 2. Sai ki jajjaga attarugu ki zuba, sannan ki sa peas. Sai ki ɗauko shinkafar ki juye a ciki, sannan ki ɗan jujjuya shi komai ya haɗe. Sai ki rufe ki barta. Daga nan sai ki fasa ƙwai, ki kakkaɗa shi sai ki soya shi. Soyuwar ba mai faɗi zaki yi ba, ki dagargaza shi. Sannan idan shinkafar ta kusan dahuwa sai ki zuba a kai ki jujjuya. Shikenan sai ki barta ta ƙarasa dahuwa. Sai ki sauke shi. Daga nan kuma sai a koma haɗin miya. Za ki ɗora tukunya a wuta, sannan ki sa mai, sai ki zuba albasa, ki ɗan soya ta, sannan ki zuba tafarnuwa da citta, ki jujjuya. Sai ki zuba attarugu, sannan ki sa ruwa ɗan kaɗan, sai ki zuba tafasasshen kazaki, ki sa sinadarin ɗanɗano da sauran sinadaran da za su ƙara mishi armashi, wato kamar su curry da thyme. Sai ki jujjuya, ki zuba ruwa ɗan daidai yadda kike son yawan miyar. Sannan ki zuba carrots, koren tattasai da tafasasshen dankali. Sai ki bar ta ya ɗan tafasa, sannan ki dama corn flour kamar yadda zai ɗan yi ruwa haka, kamar yadda za ki dama custard, kar yayi kauri sosai. Sai ki zuba a kai. Shikenan sai ki ɗan barta zuwa minti 1 haka sai ki sauke. Shikenan kin gama, a ci daɗi lafiya.